video, subscribe to Dan Hausa Sharif Studio YouTube channel. Thank you. Samun sababbin audios da videos ku danna subscribe ga wannan channel mai suna Dan Hausa Sharif Studio YouTube channel. Mun gode. Bismillah Allah mu nake sawa tun farko, sarki na sarakai Allah mai karfin iko, habage na sana'a shine ya sani karko, godiya na miko Allah godiya na miko, salati karo gunda na Aminatu Gwarzo, wannan da yake nan tun ba kowa shi ya zo, shi kaba Qur'ani har sallah ya kawo sun zo, sun ba ta sace aure kan ta nake wakata. Yau ga ranar ta zo, auren sunna ne, injiniya Abubakar daga yau shi kenan, da kai da Amira kun zama ango ne da amarya. Lokaci ya kawo wakar aure yau zan yi, lokaci ya kawo ko ba a so sai an yi, in Allah ya ce ni kuma Umar to mai zan yi, da ya ja shi ne yadda ko kayan nauyi. Hayyari mata ku sanya buɗa mai rawa, da ganin gadini alamu ne za a yi ruwa, da Sharifi ya zo waka ce ai ta rawa, ina kake ango sai ka taka, ina ce ina kake ango sai ka taka, kai haka sai ka juya, amarya nuna mai in ya kasa, amarya zo nuna mishi yayi haka, in kin nuna bai sai an tafa, kun ga rawa ta amarya ku tafa, tunda ta yi rawa amarya ku tafa. Yau ga ranar ta zo, auren sunna ne, injiniya Abubakar daga yau shi kenan, da kai da Amira kun zama ango ne da amarya. Kun yi auren so alkai shi muka yi muku fata, kun bar 'yan baya yau kun yi musu rata, za ku taro zuri'a mazaje har 'yan mata, su yi albarka addu'ar da muke yi fata. Haƙuri ne aure, haƙuri ne aure, sai kun jure ango da amarya tare, kar ku sare to sai ku ci ribar aure. Ga abban malam nan na san shi yana son aure, lokaci sai yayi kai ma za ka yi amarya. Yau ga ranar ta zo, auren sunna ne, injiniya Abubakar daga yau shi kenan, da kai da Amira kun zama ango ne da amarya. Ku zauna lafiya amarya banda a shariya, ki zan mai ladabi da biyayya ga ango kin jiya, ga ki yar babban gida gidan ku akwai ku da tarbiyya, akwai ki da ilimin boko har ma islamiya, tunda kin iya girki angon nan lallai zai sha miya, ga ki kin iya gayu an ce mini kin iya kwalliya, na tabbata cewa zaki sa ango yayi dariya, ki bi shi sau da kafa in kin yi hakan kin dace, ki samu aljannar ki a tare da shi ki yo zarce, shi ne ribar ki amarya shi ne riba ta zaman Yau aure. ga ranar ta zo, auren sunna ne, injiniya Abubakar daga yau shi kenan, da kai da Amira kun zama ango ne da amarya. Kai kuma ango ga ta nan an baka amanar ta, tunda dai an daura maza kai ta gidanka ka alkinta, ga abin da take so sai kai mata kar da ka yauke ta, ka zamo rigar ka ya zamo wajibin ka ka gyara ta, an faɗa mini halin ka an ce kai mai kirki ne, san bana jin ka na sani zaka kare haƙƙi ne, shi yasa na cewa amarya kin dace da miji ne, mai Sharifi Umar ne muku fatan alkhairi ne, aure bautar Allah kun ji ko, cikin sana'a akwai dako, sannan a abinci da mandako, ikon Allah ne a wurin soyayya, mutu wata raba ku muke fata kan soyayya, ku daɗe ku yi karko ku yi shekaru na gidinya. Ku danna subscribe ga wannan channel mai suna Dan Hausa Sharif Studio YouTube channel. Mun gode.